Bazum Muhammad, shugaban ƙasar Nijar, yana bayani akan ci gaban ƙasa dangance da ilimi. Mu muna buƙatan haka, za mu yi kira mu ma da muryar wanda muke fata a ji mu domin a agaza mu a kama Nijar cikin wannan fanni. Ana magana ana fatan tara kuɗi kamar fam biliyan 5. Waɗannan ba ƙananan kuɗi ba ne. Kwarai ko ba ƙananan kuɗi ba ne, amma matsalolin ilimi suna da girma kuma ƙasashe masu buƙatan su ma suna da yawa. An yi magana ranka daɗe cewa ana fatan kowace ƙasa ta keɓe kamar kashi 20 cikin 100 na kasafin kuɗinta kan wannan harkar ta ilimi. Wataƙila wannan zai taimaka, ban sani ba, kama a nan Nijar akwai kudurar zaɓi haka? Kwarai ko a cikin program ɗin da na gabatar ma mutane masu zaɓe, kuma a kan shi ne aka zaɓe ne, na yi alwashin sa kuɗi ban su bai kai ba mazan. Kenan wanda aka yi kwara cikin wannan abin da yake wakana su ne 'yan mata. Menene ya sa haka? Abin da ya sa haka, mai yawan yara wanda suke zauwa sai eshe barin ƙauyensu suke yi su je sai eshe. Akwai makaranta ta primary school a ƙauye amma babu sai eshe. Cikin wannan tafiya dai shugaban ƙasa Muhammadu Bazum yana so ya taimaki yara masu karatu waɗanda suke cikin ƙasar Nijar.